To masu bibiyan mu wannan wanda kuke gani na saka muku sunan shi Sama'ila Sani. Ya ɗauki shekaru da dama a matsayin ɗan sandan bogi a inda ya ambata mana cewa ko ya bayyana mana cewa ya kisa-kisai bai ma san iyaka ba. Da ma ya shahara zuwa wani ma police station ya ce an turo shi daga headquarter a matsayin ɗan sandan da aka turo ya aiki gurin. To bari mu zanta da wannan bawan Allah mai suna Sama'ila Sani. Na yi impersonation na police as ma ina kusa balade an bar an kore ni an ce in bari sai kuma yanzu ina aka same ni da ID card na inspector of police. Inspector of police kana ne ni kai inspector? Impersonation kenan. Kana sojan gona? Sojan gona, okay. To gashi an same ka kaman kyasa-kyasai nawa ne ka yi kawo zuwa yanzu? Gaskiya kyasa-kyasan ba za su kirgu ba gaskiya. Kyasa-kyasan an yi saboda ka san da ka fito ne akan hanya haka zaka ga abun sai a ce yawa yalla bai don wani su kudin kun ko bai sun san ka a matsayin yawa officer. Sai ce to Allah da wanda zaka yi handle ma police ya fi karfin ka wanda ka san zaka iya kashewa nan a sallame ka za ka kashe ka wuce. Shekaran ka nawa kana yin wani aiki? Shekara 2. Wa yake maka ID card? Sai shine Musayyo. A ina yake? A nan Kaduna yake. Ya akai kuka haɗu? Sosai a nan muka haɗu shi a hedikwata. A nan hedikwata muka haɗu da shi. A nan kuka haɗu da shi kuma har ya fara maka wannan abu? Shi ɗan sanda ne? Ba ɗan sanda ba ne. Dama yana ma mutane ko kuwa kai ne kai? Mutane dama yana da mutane. Wani anguwa yake? A nan na dan ban san angon shi ba amma dai a nan dai muka haɗu da shi wanda ina da numban shi ma ko na kira shi kila amma dai kwanaki dai an dan ba shi wahala. Amma me dalilin da yasa kake cewa mutane kai dan sanda ne haka cuce su? Na san aikin sosai. Ai ba cuta bane sulhunta nake ai ba wanda na taba cuta. Amma ƴan kudaden ka da katin shaida na ƴan sanda ya ne zo hannunka? Yi mu haka. Waye maka shi? Musayyib. Menene da alakan shi da ƴan sanda? Shi suna zama da su ne su kamar su suke ma duk wani mutane haka ID card. Shi dan sanda ne? A'a. Shi ba dan sanda bane. Dan sanda bane. To amma ka san cewa laifi ne mutum ya mallaki kayan hukuma ba tare da shi ɗaya ne daga cikin ma'aikatan hukumar ba? Ƙwarai kuwa sosai laifi ne sosai. Me yasa to kai ka aikata haka? Ina neman afuwa. A'a me yasa ka aikata? Kuskure ne kawai na yi kuskure. To kana karɓan kuɗi hannun mutane? A'a ba wani karɓan kuɗi ban cutan kowa ne. A ka ce kuma ana sasantawa. Sasantawa kina yi. Irin kamar abu in ne a fiyar as police. Zan zurunta su amma wai in je in kamo ka ko in je patrol ko waye shine bane. Ai a wajen sasancin akwai wanda in aka samu za a ce a yi hakuri bari in bada kaza ko maka shi nake ga maka ai ana karba mana. Kamar nawa ka karba kenan? Ai to dan watan da a titi ne ba office aka sulhu ba ai baya wuce dai 5,000 kake karba sa. To ka ce kana zuwa kotu me ke kai ka kotu? Kotu. Ina aiki a kotu ina dan zirga ina zuwa dan wace kotu? A kotun bana ina akwai dan sako haka dan je dan kai haka sai in dawo. Kotun bana wace? Na magistrate court na bana. Na magistrate court? To yanzu amma a matsayin ka na matashi ka bayyana shekarunka 30 da nawa biyar ko? 41. Shekarunka 41? Shekarunka 41? Muna samu. Tun ya tufo ne zuwa ya kaife ni. To amma me ya hana ka samu aikin yi ka ci gaba da yin wannan abu da ka sani? Ina harkan sai da wayoyi. Kana haka sai da wuri kenan ka shiga kana yin haka ne don ka bata sunan yan sanda to dan me ka shiga? Ina son aikin. Kana son aikin ka taba nema sosai? Kai karatu sosai? Me ka karanta? Ya secondary school na gama kawai. To yanzu ka shiga hannun hukumar yan sandan na gaske ya kaji? To ya ran ina da dama na tuba kawai mu afuwa. To aka kama ka ne ma? A can an kira ni yanzu. Waya. To bayan katin ma ID card na 'yan sanda an ganka da wasu katin shaida na kamar kungiyar nan da ke da alaka tsakanin al'umma da 'yan sanda PCRC ya kai shi ba ka mallake shi. Shi wannan nashi ne na karba akan tuwar ya bani kuɗi na akwai kuɗin da zai ban ya sai waya hannu na to ya dinga min dire sai ya ce min wallahi ga ma tabbaci zai tafi amma in suka zo za su karba zai kira ni gashi. Shi wani? Shi Musayyo. DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ya bayyana mana yadda suka yi nasarar cafke shi da abubuwan da suka kama shi da shi da kuma matakin da za su ɗauka a kan shi. Wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Sama'ila Sani wanda mutum ne wanda muka same shi da kayayyakin 'yan sanda kama daga ID card namu ainihin crest namu baje wanda 'yan sanda ne kaɗai suke sanya shi wannan bajan ma mataki yake da shi ko a cikin yanayin aikin namu amma sai gashi mun same shi da shi da kuma wasu ID card wannan an samu wannan nasara ne a sakamakon bayanan sirri da muke da shi dama na cewa suna da yawa
suna nan suna yawo a matsayin su na 'yan bogi. Abinda ba zai baka mamaki, police station suke zuwa su zauna su je police station tamkar su sun je wani aiki ne. Ya je Kakuri a division inda ya je gabatar da kanshi a matsayin shi na jami'in mu, aka anshe shi hannu biyu. To mu ko da wani lokaci ba wai da ka ce kai dan sanda bane muke bari, muna da tactics. Ko bacci kake kace dan sanda ne kai, akwai yadda za mu gane ka. Wannan cikin bayanai da yake yi, Allah ya ba mu nasara, aka tabbatar da cewa nan ba jami'in mu bane ba, tun daga kan ID card nashi da sauransu da aka ansa. Tun daga ID card din shi, wannan ID card ne na 'yan sanda wanda ya je yayi na boge ya rike shi, ga wannan crest din da yake. So haka suke yi, sai su zo su cutar da al'umma, su tsaya su shike sake sai a cikin gari. Mutane za su ɗauke su kamar wasu mutanen kirki ne, su ɗauka cewa su jami'ai ne wanda suke na gaskiya da gaskiya, alhalin ba su da wata alaƙa ma da rundunar 'yan sanda. Allah ba mu nasara. Kun ko kula, ga wani ID card nan mun samu a wurin shi, ga wani shi ma duka. Kuma tarihi ma bayan mun bincika ya taɓa nuna mana cewa mun taɓa kama shi a wannan gida namu, kuma inda har muka gurfanar da shi a gaban kotu. Ina jin abin bai yi mishi bane ba, shi sanya yanzu ya sake dawowa. Tunda ba haka ba, mutum dan shekara kusan 40 da wani abu a ce har yanzu bai nemi sana'a ba, shi illa iyaka kawai rayuwar shi shine ya fita ya ga waye zai cuta. Wannan ba karamin hadari bane ba ga al'umma. Kuma so da yawa mutane za su ce ai an tare su, ana musu kaza, ana musu kaza, ana musu kaza. Duk da ba mu ce mutanenmu ba sa yi ba, tabbas akwai mutanenmu da ba sa ji wa'inda suke yi, tunda mu ma 'yan adam ne kamar yadda muke cikin al'umma. Daga cikin al'umma muka hito, kuma a cikin al'umma muke, so dole za a samu bara gurba a cikinmu. Amma mostly wasu za ka ga ire-iren wa'innan mutanen ne, kuma Allah yana ta ba mu nasara, muna ta kama su, kuma insha Allah bayan kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kuliya kamar yadda doka ta tanada. Ko da yaushe wannan ya nuna muke cewa idan jami'in tsaro ya kama ku tabbatar da cewa jami'in tsaro ne, gada ya zo ya cuce ku yi tsammanin jami'an tsaron 'yan sanda ne suka muku halin da ba shi ba. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.